Assalamu alaikum jama'a. Wata babbar ƙawar Maryam Sanda, aminiyarta, ta bayyana cikakken abin da ya faru tsakanin Maryam Sanda da mijinta kafin rasuwarsa. Ku biyo mu a cikin shirin nan domin jin cikakken bayanin yacce abin ya faru. Kada ku manta, a koda yaushe muna kuma tunatar da ku. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kyauta. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Shin kun san abin da ya faru a ƙarfe 3 na dare a ɗakin Maryam Sanda? Ma'ana a ɗakin mijinta? Ko kun san abin da ya faru ƙarfe 11 na dare a ɗakinta? Ko kun san abin da ya faru da sassafe da ƙarfe 11 na safe? Ƙawar Maryam Sanda tana faɗi kamar haka. Maryam Sanda ta karɓi wayar mijinta domin ta yi kira. Amma maimakon ta kira, kun san mata da shishige sai ta shigar mishi WhatsApp. A nan ne ta fara binciken da wa yake alaƙa kuma da wa yake hira. A lokacin da Maryam Sanda take wannan binciken, ƙarfe 11 na dare ne. Bayan Maryam Sanda ta gama binciken ta tsaf, sai ta duba wata namba wacce ta ga kamar ta santa domin a cikin family ɗinta take. Tana shiga, ba abin da za ta ci karo da shi, sai ta ci karo da wacce ta sani. Hotonta tsirara, ma'ana suna hirar batsa da mijin nata. Maryam Sanda abin ya ɗaga mata hankali, sai ta rabu da shi ba ta yi mai maganar ba. Da ƙarfe 3 na dare, Maryam Sanda ta kasa bacci, sai ta tashe shi take cewa, hoton wa na gani a wayarka? Inda shi kuma mijin nata ya ce, hoton wa kika gani? Ta ce, na ga hoton da bai dace ba a wayarka. To a nan ne fa da yake kun san an ce kishi kumallon mata. A lokacin kishin nata ya tashi bayan ta ɗaga magana. Ya kai ga Maryam Sanda har tana kokawa da mijin nata. Shi kuma mijin nata sai ya biye mata, suka fara kokawa. Daga kasan gadansu akwai shisha wacce mijin nata yake amfani yana sha. To a wannan lokacin ne Bilyaminu da ya hankaɗa ta kan shishan nan, sai shishar ta fashe, kamar yadda ƙawarta ta take faɗi. Bayan mijinta ya hankaɗa ta ta waɗi, sai take jin ƙarar jaririyarta a ɗaya ɗakin, inda take cewa ya sake ta domin ta je ta ɗauko jaririya. Shi kuma gogon naku ya yi biris, ya ƙi sakinta. To a wannan lokacin ne ga zafin kishi ga kuma zafin abin da ya mata. Ta ɗauki ragowar kwalbar shishan nan ta caka ma ya ƙirji, inda kwalbar ta samu zuciyarsa. Nan take Bilyaminu ya fara aman jini ba ƙaƙƙautawa. Nan da nan hankalin Maryam Sanda ya tashi. Ta fita waje ta kira mai gadi. Mai gadi ya taimaka mata, aka ɗauki Bilyaminu zuwa asibiti. An je asibiti na farko wanda yake private, amma likitan ya sanar da cewa Bilyaminu ya rasu. Amma duk da haka ba su yi kasa a gwiwa ba, suka tafi babban asibiti wanda manyan likitoci suka zo suka yi gwaje-gwajensu, suka sanar musu da cewa ya rasu. Da karfe 11 na safe, Maryam Sanda ta je police station, ta rubuta statement ɗin kaf abin da ya faru. Bayan hakan ta faru, to nan ne fa 'yan uwan Bilyaminu suka ce su san ba za su haƙura ba. Haka yi ta tafka ƙara a kotu har tsawon shekara 3. Bayan hakan ne daga ƙarshe alƙali ya sanar da cewa ya yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya. Hankalin jama'a ya tashi matuƙa duk da an san ta yi laifi. Abin da za ku yi la'akari da shi a nan shi ne, tun daga lokacin da Maryam Sanda ta kashe mijinta, aka fara samun kashe-kashe na maza a tsakanin matayensu. Suna kashe mazajensu na aure. Shin menene ra'ayinku akan abin da ya faru da Maryam Sanda? Tsautsayi ne ko ku tana sanatai? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment. Mun gode.